kawa a sokar kai jinkiri tawa nake gani da ta so ni da gaskiya tubali zan hawa idan zaki yi gawuri wasa gwanin kina wasu ne shi bugun maza shi ya rike ni so ya shirya shi da gaskiya zan yi kalan kuwa na juya na yi dariya nawa nake gani shakiki magana daya so ya gina na hau da tsarin shi na gaskiya shi ya rike ni duk wuya ya yi mata juriya ya dake kan maza suna baya gaba daya zan mishi kabba kimiyya inda fa gurbiya shi na gwada a so a rai bani da tankiya ga magana daya da kai zan tafi gaskiya kyanki nake gani kamar mun fita sansani kar ki ga dandazo ki manta ki rike wani gunki na zo a yau na gaishe ki kina gani na ga cikin garin ga kin kara farin jini so ya taba ni dan matso da ki kula ni tunda na kamu zo matso da ki kula ni na da kikan maza suna can abu na guni zo ki rike ni tunda kin sanni da juriya ka dai ka kare mini garkuwa ba a matsar da kai kwadon mun gama shakuwa jinka nake kamar dumin da a jikin uwa in muka yo zama da kai bani da damuwa za ka kula da ni ka kore mini cutuwa in aka baka ni da yar zan fita unguwa in yi zaman gidan ka shi za na fi karuwa azarbabe da ko ɗaki kalar gani ko ake ko a so shiga taki da jini so bisa gaskiya ya haifar da gaman jini kin daban cikin su matan da ake gani gashi a dandalin mukin zarce ajin wani ni kika bai wasan kina kara farin jini zan kafa sansanin mazaje su raka ni siyo miki godiya ta kyautar da kika yi mini waɗansu kuka su yi tagumi in na fahimta sai na sa kai musu lallami kar su ga kin gwada ni sai ta yi mini bambami so da marar maza su sana su a sungumi zan miki dariya kalaman ki da gunzumi tun da ce daya da kai zai shiga gangami sai mu yi gaskiya a sokar mu rabe daya tubali zan hawa idan zaki yi gawuri wasa gwanin kina wasu ne shi bugun maza shi ya rike ni so ya shirya shi da gaskiya tubali zan hawa idan za ka yi gawuri in ka rike kawa a sokar ka yi jinkiri tawa nake gani da ta so ni da gaskiya tubali zan hawa idan zaki yi gawuri wasa gwanin kina wasu ne shi bugun maza shi ya rike ni so ya shirya shi da gaskiya